tauri ba ƙarya bane ku ta tauri ba banza bane yara ku ta tauri ba ƙarya bane a ko magabatan mu yanzu sai su gudun ɗan duniya zan miƙe sun ga wanda an shege sai lalama suna ganin sassabta mai su kai albarkacin karen wani daure mai daba saman da kai sai in bi gidan duwa wasan da mun ka zo ta fare ita ta yi kyau rannan ga masu tauri na goyon kai ɗan tauri mai kuma shagora ko can ba kowa ba ne irin su an shakkun duniya a hada na bauri a kai ma mata wasa ta yi kyau babu ruwan karsu goro ba dangin gero ba ne saboda bauri sauka lahiya kai ne ba mai daba jikan ba ba bolon kura ka je da madadin duniya batun doki kai mantuwa yaro karya shi kai na gode na gidan duwa ka je da madadin duniya ina je kan ba ba bolon kura ku ta tauri ba banza bane tauri ya kyauta mai duniya kuma ya kyauta mai lahira yanzu wani ya ce ƙarya ni kai ya kyauta mai duniya tauri ya kyauta mai lahira yanzu wani ya ce ƙarya ni kai za ni faɗa maku abin da ya kyauta mai lahira bayan can masassara alloba san matsa da an kai yayin bandara ka ji wani ƙato can ya mutu kuma kai wani ƙato can ta buge mai da baji kan ba wa kabiya doki kan sai mani ka je da mazaitan duniya na gode na gidan duwa kayi man komi na gode na gidan duwa kayi man komi